Hassana Aliyu Burgi na dawo miki, dama kin san na gaya miki da ce miki sai na miki bidiyo 100 ba ɗaya saboda ansa zan dinga baki ɗaya bayan ɗaya. Ke kin yi magana na mahaukata ne, ni ko na faɗa miki da ce miki magana zan miki na masu hankali. Hassana Burgi dan kutuma bura ubanki, idan har ke zaki iya buɗe baki ki ce cewa wai me alat wai ƙura'a ɗaya ta samu da ta fito wai House of Rep, wallahi tallahi baki san yin biyan boso ba. Har yau har gobe har jibi har gata ba a yi dan siyasa a garin Neja wanda ke da farin jinin mai alat ba a yi shi ba. Wai maganan ki wai maganan daga wai ana neman chairman, ana neman House of Rep, wallahi sai dai ta ci a danne. Mu kanmu mun san danne mata ake yi, wallahi ƙarya kike yi. Because idan aka tashi yin zaɓe mu ba mu mutu ba, kuma a lokacin nan da Gimbiya ta fito shekaran ki nawa? Ina so ki faɗa min a lokacin nan shekaran ki nawa? Lokacin da Gimbiya ta fito shekaran ki nawa? Waye baki labari shekaran ki nawa a lokacin? A ina kike a lokacin? A wani matsaya kike a lokacin? Sannan da kike magana dan ubanki gidan da kike ginawa a gidan Mangoro, me yasa da baki fara gina shi ba sai da kika hawo kansila kike gina shi? Gidan da ke ginawa a gidan Mangoro, POS din da kika bude, me yasa baki bude POS a da ba sai yanzu? Sannan wannan gidan poison, dan ba gidan magani zan kira shi ba, wannan gidan poison na gargajiya da kika bude, me yasa baki bude shi ba a da sai yanzu ne kika bude shi? Dan iska kawai ya kutuma bura uba wacce ba ta da tarbiyya. Wallahi ni a tarihi na tun da na tashi tun ban kai haka ba, wallahi tallahi babu wata mai farin jinin da na sani sama ga mai alat. Babu mai farin jinin da na sani sama ga mai alat. Ba yaro ba babba, wallahi sai dai mai alat ta ci a danne mata, saboda an fi karfinta a wannan wurin ake danne mata. Mu kanmu mun san cewa ita take ci, wallahi danne mata ake yi. Na faɗa a sa min gas dan maciyin uwarki, wallahi tana ci danne mata ake yi. Kuma lokacin shekaran ki nawa? Guda nawa kike a lokacin da har zaki iya bada labari? Shi yasa na faɗa na ƙara, ina kuma addu'a Allah ya sa wannan bidiyon ya kai ga Gimbiyan Boso ta ga bidiyoyi na, za ta gane cewa maganar da nake faɗi wallahi haka yake. Wallahi turo ki akai Hajjaju, ki sani turo miki wannan yar burgin akai, wannan yar yunwan turo miki ita akai. Kin goya ta, bayan kin gama goya ta yanzu ta zama miki wai ta zama miki buri, kina goyanta tana cin ayaba. Yar burgin bura uba, yanzu goyanta kika gama yi, yanzu nan kin gama goya ta wai da ita wai za a yi amfani. To ai baki san komai akan mai alat ba. Mu in ana maganar mai alat mu ne za a tambaya, mu ne Boso local government. Saboda mu ɗan Boso ne, a Boso aka haife mu, a Boso muka yi girma, a Boso muka tashi. Ban taɓa tafiya na je wani gari na je na yi shekara ba, wata ma. A Boso aka haife ni, a Boso ne girma. Tun muna ɗan yangun mu, muna ƙananan mu, ana ɗan siyasa zai shigo, ana guje-guje, ana taruwa kofar gidan mai anguwa, an zo campaign ɗan siyasa ya zo. Tun lokacin mai alat take siyasa, kuma tun lokacin muke jin sunanta. Saboda hakan nan me yasa sai yanzu kike gina gida a gidan Mangoro? Me yasa sai yanzu kika bude wannan gidan poison? Wai gidan magani, me kika sani akan magani? Kin gada ne ko yaya? Daga ina kika fara? Sannan yanzu da kike bude POS, kin makantar da uwarki, kin mai da ita baiwa saboda wahala. Wallahi Allah ba zai baki nasara ba. Da ma kin rike uwarki ne da sauki. Yanzu kina ja da wanda ta gama da uwarta lafiya, ta gama da ubanta lafiya, salamun qablin rabbul alamina, ta gama da iyayenta lafiya. Mu muka san wannan. In ba ki sani ba ki sani, mu ɗan Boso ne, mu ne zamu iya fitowa mu bada labari akan Gimbiya. Wallahi ba wanda ya isa mun santa, saboda mun san gidansu. Ta gama da uwarta lafiya, ta gama da ubanta lafiya. Sannan ke yanzu da baki gama da naki lafiya ba, wanda banda kin mai da mamanki kaman baiwa, kin mai da mamanki house girl a cikin gida. Mamanki ta koma mai aikin ki, babu ido, haka za ta yi dafe ta dan dora abin da za ta ci. Wai a haka ne Asana, wai a haka kike danganta kanki da macen da ta gama da iyayenta lafiya, kuma wai gata nan da ƴaƴanta. Kin gane, gata nan da ƴaƴanta yanzu tana zaune
lafiya sai dai su ma suna neman su gama da ita lafiya sai ta gama da iyayenta lafiya. Wallahi mai alat bata taba fitowa ta faɗi ba sai dai a danne mata. In ƙara gaya miki je ki tambaya waɗanda suka baki labarin, kilan lokacin suka baki labarin sun baki ta baibai ko kuma kin sha wannan maganin naki. Kin san wasu magunguna in ba su da kyau bugarwa suke yi, wallahi magani in bai da kyau yana bugarwa. To kilan wannan maganin nan da ta baki ba shi da kike hadawa ba shi da kyau, ya bugar da ke, kin je kin yi waye koya miki hada magani? To magani in bai da kyau bugar da mutum yake yi. Kilan kin sha wannan bugaggen maganin nan naki ya bugar da ke, kin zo kina maganin da baki sani ba dan kutuma bora ubanki. Ke burgi na kwancin kwana na burgi na ma kutuma babban bora ubanki dan ubanki. A goya ki yanzu wai ki dawo ki zama yar kunama. Wallahi to baran gaya miki wanda suka turo ki basu gaya miki daidai ba, cikin biyu an yi daya, ko basu gaya miki daidai ba ko kuma sun gaya miki ke ce baki ji da kyau ba. Kin san sunanki burgi, akwai burgi a sunanki. To duk abin da aka ce akwai burgi a ciki to akwai matsala. Wannan burgin nan da wannan shegen bakin nan naki mai kaman tsohuwar akuya kai ta ya ma za a yi ki aure? In za a yi aure fa ana kiss jama'a, ko bayan an yi aure I need to say in an yi aure din kenan. Yes, my English is correct. Idan aka yi aure fa ana kiss. Ya za a yi namiji hada baki da ke, kina fama da baki kaman tsohuwar kare, kina fama da baki kaman akuya, kina fama da baki kaman an goye kare ya waiga. Kun san mutane suna ta maganar cewa kin ce da baki da kaman tsohuwa za ta ce isuhu. Me ma'anan wannan abu, wannan zagin kuma giwa? Kun san normal inda zaki kira isu zaki ce isu, amma in tsohuwa za ta ce isuhu to fa haka bakin ta yake, haka bakin ta yake. Kai kanki kansilan da kike kai, kin ci kansilan ne? Kin ci kansilan ne ko an taimake ki? Ganin aka yi kaman zaki taimaka ma wannan tsohuwan haki canza hali aka taimake ki. Kin ci kansilan ne? Ai baki ci kansilan ba, baki ci kansilan ba, baki duba abubuwan da kike nan kina yi da kujeran kansila din. Kin ci kansila ne? An dai dora ki, wallahi baki ci ba. To bari in gaya miki ki sani, ki sake sani, wallahi mai alat sai dai a danne mata Qur'a dan an karfinta a wurin dan maciyin uwarki. Amma mai alat wallahi bata taba fitowa ta fadi ba. Mace ne mai kaman maza, wallahi kwari ne babu. To bari in gaya miki dan ubanki, in ana takarar shugaban kasa a cikin garin Neja, wallahi alazimu in dan mai alat ta fito takarar shugaban kasa a Neja, wallahi sai ta ci. Ba ma maganan gwamna fa, shugaban kasa. In ana takarar shugaban kasa a garin Neja, wallahi tallahi idan mai alat ta fito takarar shugaban kasa a Neja, wallahi sai ta lashe. Bata taba fitowa ta fadi ba. Mace ne mai kaman maza, wallahi kwari ne babu. Kin gane ai? Ita kuma hadari ne, duk inda ta ga dama wallahi tana sa kanta ne. Saboda hakan nan ki koma ki je ki tambaya da kyau. Mai alat bata taba faduwa ba, wallahi sai dai a danne mata. Dan maciyin uwarki, dan kashin baba keran kan babban bura ubanki. Wallahi in kin fasa mun fasa, in baki fasa ba daga nan gurin hatta tasara, wallahi mun shirya miki. Wallahi duk uban da yace zai taba mai alat sai mun taba shi. Duk wanda taba mai alat sai na taba shi. Ai baki sanni a siyasa ba, balle ki ce ni ɗan siyasa bane ba. Ni ba ɗan siyasa bane ba. Ita kanta in ta ga wannan bidiyon sai ta yi mamaki, ta buga kwakwalwa tukuna ta ce wannan wane ne. Sai dai in an ga mata sunan gidan ubana ta ce ai ta san gidan giwa, ta kuma san giwa. Amma ni in fasa za ta ce kai wace ce wannan? To bari in gaya miki, ki rufa ma kanki asiri, ki kiyaye kanki. Wurin nan da kika taba wallahi bai fa kala, bai hata fita ya ba, wallahi bai fa kala. Kuma tun da ha fita ti bai yi fa kala ya, wallahi wi nga ni ha fita ti bai ya bura uba in ba matsiyaciya ba, in ba matsiyaciya ba. Igeje tiya kale be ebe karirigu me alatu boye karirigu, bari miki da ibo. That woman boye kariri kegi o kariri kegi, kari ken na kari ken ne. Ije tiya kale be ebe oye yerga ka wanyi yerga ka. Ibeti aka ni chori mebi he Chineke chori mere di uma. I chori mebi he Chineke ge mere. Wallahi kariya kike yi dan ubanki hangamin. Be ha ta fita ya wallahi ba ya ya hangamin. Kuma in ba ma haukaciya ba ma, in ba dakikiya ba ma, in ba kauyiya ba ma, ki rasa inda zaki gini sai a gidan mangoro. A kauye ki baccan cika ki koma gidan mangoro.
ya bura uba barauniyan banza barauniyan wofi shegiya mai sai da poison. Ina nan ina jiran ki har yau har gobe ina mina ki neme ni mu yi kan ido da ido gani ga ki dan maciyin uwarki ki gane cewa